Nesi, wani ɗan iskan ne ya zo ya cinye min taliya na. Yaya? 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 Ke dalla gafara ta mere wani faman kira na kike ta yi tun ɗazu. Kaga wanda ya zo ya ci min taliya ta? To yau ni da nake ciki ina naga wanda ya ci miki taliya. Shikenan. Ya Allah duk wanda ya ci min taliya ta a gidan nan, ya Allah ka gurguntar da shi, ka makantar da shi, sannan ka kurma. Kai ke dalla da kasha. Me haka sai faman tsine wanda ya ci miki taliya kike kina tal'antansa? Saboda ya zo ya sata addu'a min. Allah ya shirye sa. Na mai addu'a ya zo ya ci min taliya kuma ka ce na mai addu'a sata min abuna fa yayi. Taliya da ko gisiri ma bata ji ba. Taliya ta wace ba shakka. Dama na san za a rina. Ta yaya aka yi ka san taliya ta bata ji gishiri ba?